Aniyata akan so har abada ban bar shi ko ya bakantan ruwa ne haka na zaɓe shi in ya farantan yana so in daɗa ƙarin kishi. Albishirin kuma soya Nura Inuwa na samu damar buɗe muku channel ɗina a Telegram. Zan ringa sake muku sabbin waƙoƙinsa da ma labarai akan Kannywood. Saura da mai ku hanzarta ku je Play Store ku yi downloading na Telegram ku yi rijista ku buɗe. Da zarar ka gama rijistan ɗin zai buɗe maka, za ka ga mutanen da suke yi zai zo maka a contact. Sai ka je wurin search, za ka ga wani wuri alaman search ka rubuta Aminu Nasiru channel. Insha Allah za ka ga channel ɗina wanda nake sake waƙoƙin Nura Inuwa da ma videos nashi da labarai akan Kannywood gaba ɗaya. Na gode masoya, godiya nake. Ku danna alaman ƙararrawa, ku danna subscribe, ku yi sharing, ku yi like da comment. Na gode.